Hello ya Madu Pintiri. Ya magana Sirmin da Adamawan fa. Kai kan karka damu. Na ce baka karka damu maganar matar nan kan mun gama da ita na mata alƙawari zan bata bumbaliyan 10. Yawwa kai kan mu yi maganar farashi. Kai kan karka damu daga bumbaliyan zuwa ziriliyon 1000. Na ce baka karka damu kai kan ba sai ka yi shawara da membobinka ba. Ka dinga tunawa da kake magana mana kana magana ne da Alhaji Bashiru mai ziriliyon. Damuwanta maganan kuɗi ne kuma na mata alƙawari zan bata bumbaliyan 10. Ka faɗe shi ne sai zaka iya faɗa in kai tun da kiramin kake zaka faɗa mu sake faɗa mu ji. Nan ce to in ga da ƙarfi dariya babu kai iro mu ce yana shiri shi ma haka yake kwaɓe da yan mawusa mu je in gwada